Come mantiga, do one of my connections. My baby, I show them pimp down by and tamu to. For your that you want that son of a man with the come mantiga. I'm mock up and now. It uncaught someone that made one gun above one them to shut down. We wanna subscribe and like it. The kuma comment. Sannan ne da zagonmu take duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shiri ba har sauran fina-finan kayan baki ɗaya za ku ga muna yin ya shirye-shiryenmu da duk mu ga mun kawo muku. Sannan ne zagon mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kanin a janar ishiri don duk group ɗin ma complaints ke ta yi akan haka ai duka ne ba ma iya ɗin nan ba kowa da kowa. Sannan ne zagon mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara bibiyanmu da kuke. Ni kaina kusan kwana huɗu kenan zan ci amma yanzu shiru.